Adadi na farko shine yana da alaƙa da date of birth ɗinka, watan da aka haife ka, imma na hijira wa imma na miladiyya, ma'ana imma na Januwari wa imma na Muharram. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, ‘yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annajul Hamid. Ga wani aiki nan wanda yake allaƙe da ɗayan abu biyu naka. Aikin ana yin sa don biyan buƙata, don fita daga ƙunci, ana cikin ƙunci, don samun mafita a wani abu da aka shiga na rikici. So, amma yadda za ka karanta adadin yana ta'allaƙe da kai ne. Adadin ya kasu biyu, mai ƙarfi da kuma wanda yake biye masa. Adadi na farko shine yana da alaƙa da date of birth ɗinka, watan da aka haife ka, imma na hijira wa imma na miladiyya, ma'ana imma na Januwari wa imma na Muharram, wanda duk ka samu a ciki za ka iya aikin da shi. To, idan wannan shine adadin da ya fi ƙarfi, idan kuma baka sami wannan ba, sai ka juya ɗaya fuskar, wadda zan yi bayani. Salatin shine Allahumma bisirri ismikal a'azami wa bisirri ismikal wahidil ahadil fardis samadi, as'aluka an tusalliya ala habibika sayyidina Muhammadin salatan la hadda laha wa la adada tadumu li abadil abadi, salatan taftahu lana biha kulla abawabil khairi wa takunu lana al-quwwatu wal aun wal madad wal gawth wal hifz wan nasar was sanad. Allahumma kun lana wa ma'ana la alaina. Allahumma ya maulana tawallana fi dunyana wa ukhrana ya hayyu ya qayyumu ya Allahu. To, wannan sigar salatin sai ka lissafa nawa ga wata aka a wane wata aka haife ka, a wace shekara, watan kaza aka haife ka. Misali sai ka lissafa yau shekararka 20 a duniya. Da ka lissafa yau shekararka 20, so hakan na nuna wannan adadin wato watannin da kai a duniya sun zama 240 kenan. 240 watannin. To sai ka kasa adadin biyu. Idan ka kasa adadin biyu zai zama 120. Ko zai zama 120. 12 so 10 120. To, idan to haka za ka karanta ƙafa 120. Ƙafa 120, ma'ana za ka lissafa watannin rayuwarka da kai gaba ɗaya sai ka raba su biyu. In ka raba su biyu, to sai ka karanta adadin rabi. Idan wannan bai samu ba, shi dai aka fi so. Idan bai samu ba, to sai ka lissafa adadin sunanka. Sunanka in ka lissafa, to sai ka raba biyu sai ka karanta rabi. Salatin adadin haka. So, ina fata an fahimta. Abin ya fito warara, kuma salatin za a same shi rubuce a cikin channel, za a saka link a ƙarƙashin bidiyon. Allah ya datar da mu, assalam.